Hanyoyin da zaka ce wani ko taye dan juraka. Misali, idan kana so ka ce wani ko taye juraka yayin da kake gudanar da wani abu, misali ya zo ganin ka ne, sai kake so ka ce juraka na minti ɗaya ko na minti biyu ko dai ya dan juraka na dan lokaci kaɗan, zaka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin ne kamar haka. Number one, please wait. Please wait. Number two, please wait a moment. Please wait a moment. Shine kadan jira na minti kadan. Number three, please wait a minute. Please wait a minute. Ko kace please wait a minute ko please wait a minute. Dik dai ne. Number four, please wait a second or wait a second. Ma'ana dan jira na minti kadan ko na dan sakan kadan. Number five, just a minute. Minti daya. Minti daya. Just a minute. Minti daya. Number six, just a second. Just a second. Shi ma yana nufin kamar ka ce wa mutum ne minti daya Allah, minti daya ina zuwa, minti daya. Just a second, I'm coming. Okay? Za ka yi amfani da shi. Number eight, just 1 minute. Just 1 minute. Shi ma yana nufin dan jira minti kaɗan. Number nine, hold on please. Hold on please. Dalla danjira. Number 10, hang on a moment please. Hang on a moment please. Dalla danjira minti kadan. Danjira non dan lokaci kadan. So Dixon da kake amfani da Dix course Dixon da kake so kace a wani ko ta ko kuma wasu su danjira ka na dan lokaci kankani, zakai amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin da muka kawo.